wannan dan karamin yamu din ba sai mun samar karfi ba. Kun ga ku faɗa min abin da dalilin da yasa kuka tsaye da ni saboda ni a hanya nake aike na akai saboda ina da aiki ne. Kai Alius, ba za ka je in gaya maka ka je mu hana 'yan yankin ku shigowa yankin nan. Saboda cin mutuncin da zan newa yake, don haka dole ka tura kasanka. Akai dai abin da yi wallahi duwa abin da ya so. Alhamdulillah ake ciki. Kai dai abin aiwa magana. Rayuwar na ai gabaki ɗaya nake faɗa ma ba sai na garin kwaki ma yana ma. Kai wai. Sai nake faɗa ma iya kayan ne kawai cikin ba komai. Baba wallahi GAK ya yi matukar ɓata mu da shi yasa na nema magani. Ai na ji daɗa kan sakamakon yaron baya da kunya har kwanaki bai ta zagi wani dattijo a wajen shafi. Hakan ke masu shi. Dan da wanda ke gudun tsiran ai nake yi. Dan ranar da muski suka tsane da suka mun duka saboda abin da zan yi kuma sun ce daga yau duk dan anguwar mu ba zai ƙara higa yankin su ba. Kai biredin da aka aike ni ma na siyo sun kwace shi. Oke abun har ya kai haka kenan. Ko musu ba mu gani. Wasu lokutan an maka laifi sai kana haƙuri ba don an fi ƙarfinka ba domin a samu zaman lafiya. To shikenan insha Allah komai ya wuce amma fa a gani na ya kamata mu je mu samu ya abu mu gama abu. Amma kuma ya gani na ya abu shi ke da musu saboda ran nan ma a kan idan sai aka dake suka dake wani yaro ba abin da ya ce musu. Ba komai na duk da haka mu sai mu same shi. Gashin kaya na wanda ba ai gadan gadan ba kaura ko za har ga shekara amanar raba mai gidan Allah ya taimake yake. Mun je mun tafi abin banza da kire ha. Allah ya taimake yake. Saura nawa shi yasa kake burge ni. Ba ga da tsoro amma wani lokacin kana da kuri ba nan maganar yi. Ni na san saboda jarumtata. Zuwa gaba gwamnati sai ta zo ta roƙi ni alfarma na shiga aikin soja. Da hali baya fasa halinsa. Allah mai hali dande. Wannan biredin da ya siyo ne muka kwace. Allah ya dauka. Mun ci biredi mun ya gare da mun ci banza. Mun ci biredi mun yagale da kuma za mu yaga mai biredi duk abin da zai fare fa ni yanzu zan ji gida ne kawai man kwanta yau ya ku yara ku duk abin da ya kamata Na sa zan wuce dan je karko kayan caji sai in haura area ko sai na dan zauna anan na dan jira tukunna ko Allah zai kawo wanda Allah ya dora masa din dan rage. Shiri da ake gabatarwa a gabanka darakta. Darakta. Kai dan iskan darakta ina ma magana kana ji na. Wani hot zafi. Zafi kake ji? Babu inuwa ne? Babu hankicin kake sa riga? Santu ne ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da wannan haka barkamu da wannan lokaci.
Suna Sati shugaban sashen fasaha na Arewa International. Shin kuna buƙatar editing na bidiyo? Shin kana buƙatar editing na hoto? Shin kana buƙatar application mai ɗauke da waƙoƙi musamman mawaƙanmu masu yin waƙoƙi haka upcoming artists? To za su iya zuwa a ƙirƙira musu application na album ɗin waƙoƙinsu suna sakarwa jama'a shi ta wayoyinsu na Android. Yawwa sai ku tuntuɓe mu a wannan namba da kuke gani akan screen ɗinku. So za mu insha Allah za a muku a cikin farashi mai sauƙi. Ana ɗaukan bidiyo, ana ɗaukan hoto, ana gyara logo da sauransu haka duk abubuwan da kuke buƙata insha Allah za ku same shi cikin farashi mai sauƙi. Website kar ku manta na labarai ne, na makaranta ko na wani kamfani ko abin da ya shafi haka duk in kuka yi mana magana ta wannan lamba da kuke gani a kan screen ɗinku to insha Allah za a yi muku shi a farashi mai sauƙi. Sannan muna ƙirƙirar YouTube tun daga farko A to Z. Ma'ana idan aka ƙirƙira ma shi a karon farko haka so za a sanya ka har zuwa matakin da za ka fara samun kuɗi da shi idan ka kai matakai insha Allah. Kuma duka akwai su a farashi mai sauƙi. Da mai bukata sai ya kira mu ta wannan lamba ko kuma ya tura mana sako ta WhatsApp ko kuma ka neme ni a shafi na Facebook Arewa International ko kuma a shafi na Facebook din Sati Alifet ko kuma akwai sabon abubuwa sannan kuma akwai tutorials na yadda ake yin abubuwan fasaha da dama a cikin YouTube channel ɗinmu na Arewa International. Da haka ku je ku subscribe wannan channel ɗin sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Arewa International is for you, is for us, is for everybody.